share hawaye na fadin waki suturta ni Ummul Hassan. Ki share hawaye na fadin waki suturta ni Ummul Hassan. Allahu ka dafa mun cikin yaban da zan yi wa mauladiya, ka buɗan tasbogi waridi ya zo na zubo bai ma wani bai bani bayan ga a yaran kun zafi. Ilahu ka ban sirri ladunni na duka gaban ka na zaka. Ki share hawaye na fadin waki suturta ni Ummul Hassan. Allahumma salli ala Muhammad wa habibul mahbuba, yawa ma arsalnaka abin yaba muka ji farin duba. A sa'alil baiti dama suna ciki ba waiwai ba, ba ta inda agola ya fi dan gida ana san kuma abin san haka. Ya mahaifan annabuwa ya irin ku ba wani tamkar kuwa, to da me za gwada kun wuɗe kawai muna tsananin sanku, kuma mun ɗauki alkawar za mu yaki duk wani mai dinku. Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina da ku Allah ya kiyaka. Ki share hawaye na fadin waki suturta ni Ummul Hassan. Babanmu ina kwana sharifa a tawi bakon haidara, kaji mai yi dan Allah jinin Imam Ali ya alkara. Mawala ya yi na san kana bi ka ba na yin wani dara, wanda ma bai sani ba to ya zo ya ji sharif shi ne mai ban musirka. Wasu abu ka musa mun sarewa na kai da uwar girma, karima masu ma wadda kaunin kowa ke nema, mai dauke da ruhin annabi Muhammadu na Faduma. Na san ka santa musa afka doka mun talle da banka. Yawa yawa ina masoya sai da Faduma daga hannu sama. Yawa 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 madalla Sayyida Faduma Zahra, na duka gaban ki na zaka. Ki share hawaye na fadin waki suturta ni Ummul Hassan. Ya ruhul arwahi ya hakikanin manzon Allah, mai dauke da duka sirri ya jikar Amina da Abdullah, da mahaifinki ne ado ya ji na cikin manzon Allah. Kowa ma ku ya rako so da yabon ku tsira ne da haskaka. Ya kuma ya kunu na Fatima Ismul Azam, Karimul Kurma ina na Fatima Sirrul Akram. Aike ce kan kadrubun kwatsam abun ku ilahu ya zan, hadimi ne gare ku kafin ku ce Allahu yake yi masu saukaka. Ki share hawaye na fadin waki suturta ni Ummul Hassan. Ni dai ke na sani komai abinci nake nema, gata ga halittu ya sutura daga al'umma. Na ji Allah ya yi yabon ku halitta bi na sama girma, sarkaka kotun fil azal wanda ya bar ku shi ya ba hanyar halaka. Kwarai ku ne Allah dokar da ya sa kun cika mushi, ku daidai kuka tawo mai rauni kuna iya sai tashi, mai sanya bincike ku Fatima kwarai ban zane shi. Sun kusan Allah ne ku kuka zo sannan kuma ku ne za a raka. Ki share hawaye na fadin waki suturta ni Ummul Hassan. Na da gwanata na Fatima ta wa kuma ni zan yi, ya ruhi da jasadi na annabi aikin ku na zo inni, har a tashi kiyama ku da rike ba ranar sauyi.
komai a gurin kowa ya kare kuwa na ku yana ta haɓaka na Fatima mai kyautar girma ce girman tana yin kule da shi bakurai shiyar asali bi Ali zakin da washi ko ka san Allah ko ka bi shi ba fara ko da shi ba a hutun kowa idan ga ku faɗi mai birni da kauyuka ki shawarina na Fatima ki satanta ni Ummul Hasan kin hau bisa ya faɗi wai ina kamar yake ya yar mujahidu wallahi Allah yana jiranki da ku aka san shi har ya bayyana mai rabo ya tsallake a rado ba don ku ba babu wanda zai bautar Allah koma waye yana na Fatima ya ci arzikin ku ne muna son ku Fatima ba ganin mu mun toshe kunne kofa ta rahama da sa'u ko rijalin duk sunayen ki ne ku kuke shafewa ko ku tabbatar ku bana abin da ya wuce haka ki shawarina na Fatima ki satanta ni amma a wannan zamanin mai yabon ku ne a cikin garin da ka ce alil baiti ka riga za kai wa shi kowa zai mata kamar ka dau sabon lamari kulla as'alukum ta ishe ni ba na tsoron masu shirka na Fatima kuma annabi su ya bari ya ce lallai mi riko da su mun rike su mu tsira in mun sake su kai tuhuma kansu umarnin kan kowa ya yi karkace mun akwai wasu dan su ne addini karkace akwai wanda na cire maka ki shawarina na Fatima ki satanta ni Ummul Hasan Allah kai mana shaida mun rike su ba ma rabo da su kuma mun sa a saman kowa ba ma gwaji da su komai za a ce fansar rai ne mu muka ba su lakum dinukum waliyadin musu ne igiyar da muka riga Fatima ni na ya alkawar yabon ku ba ku ranar da tashi tunda na gane ku Fatima wani ku na manta shi na shirya barin komai inda akan ku ne zan kyale shi ban san rai uwa uba na wake har da Ahmadu dana fiye da haka ki shawarina na Fatima ki satanta ni Ummul Hasan ni dai bawan ku ne Fatima ki kara mun tafiya kukan zuciya nake karki wari ya bayyana idaniya ku ne masa akwai ku ba mu Fatima kar mu shawiya na kawo kuka guri ki Fatima na san a ce dan annabi Muhammadu Fatima ki kara suturta dan asadullahi Imam Ali ki kara kusanta ni na zo da Imam Hassan dan Imam Hussein ki dole ni da kwatancin Ali Zainab Abidi da Fatima kake bari na halaka ki shawarina na Fatima ki satanta ni Ummul Hasan Muhammadul Bakir Fatima ki share hawayena dan Imam Ja'far Sadiq Fatima ki ji tausayina dan Imam Musa Kazim Fatima a shirye da bayana dan Imam Ali Rida Fatima ki ta imtihani da sarauka na Fatima ki suturta na da tuba ne na zo da Muhammad jawabi ne ina da kawon kafa da Aliyu da Hadi a bayani dan Imam Hassan al-Askari ki bani sirri na dangane dan Imam Hujja al-Mahdi Fatima kuka na yin zaka ki shawarina na Fatima ki satanta ni Ummul Hasan Baban Ahmad ne Haruna wanda ya zama mai rauni ce ku akwatawa na tuba Fatima aikun sanni wallahi ina son ku
isa tsara ba. Salatin ya zamsilar zuwa faɗi na can birnin ɗaiwa. Na je rauda in gaida Fatima tana nan bata kuwa, inda du annabi yake tana gurin ni dai ba na yin wasu haka. Na Fatima shara hawaye na Fatima ki suturta ni Ummul Hasan.